ƙaddarar rayuwa ba ta nufin ƙarshen mafarkin rayuwa. Kasance da shirin Inda Rai a kowace ranar Juma'a don ganin yadda ake juya ƙaddarar ibtila'i zuwa nasarar rayuwa. Inda rai na sani akwai rabo yana zuwa. Inda rai na sani ne akwai rabo yana zuwa maza. Inda rai akwai rabo duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Inda rai akwai rabo duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Allah ke juya lamura, yau mu ne ke yin bara. Babu mai wuce kaddara, Rabbi ne ya so mi bara. Inda rai akwai rabo, mahau tudu da gangara. Inda rai akwai rabo, mahau tudu da gangara. Sanadi na hijira ya samu kabar cikin gida, da zaman cikin gida rayuwar mu ta zo da gargada. Kwana kasan gada kan gaye duk mun yi sansani. Inda rai akwai rabo, inda rai akwai rabo ne, inda rai akwai rabo. Inda rai akwai rabo, wata ran sai ya wuce kamar ba ai ba. Ke abin da ya yi farko ƙarshensa kawai yana zuwa. Rabbi taimake mu miyo nasara, mu daina yin bara. Sallo na duniya yau ta yi mini, canji na rayuwa ya zo mini. Mata a gona ban san gani, bakin ciki na gane ke kasa mini. Inda dai da rabo a duniya, shan wuya baya canja damuwa. The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Sallo na duniya yau ta yi mini, canji na rayuwa ya zo mini. Inda dai da rabo a duniya, shan wuya baya canja damuwa. To, mama. Na umma. Yau baki da lecture safe ne? Ina da shi wallahi umma, to so ke tafi kawai ban yi breakfast ba umma. Breakfast. Yanzu wannan abin da kike sha shine breakfast? Ruwan Lipton? Ba za ki zuba kayan ci in ya so ki sha shayi mai kauri ba? Ni umma wannan ma ya ishe ni. To ina kika baro chips din? Na bar shi a kitchen da plantain. Kullum ana gaya miki? Umma wallahi ya ishe ni. To kwamfa. Shi ma ba zan iya ci ba umma. Ke kika sani mama. Ci biredi ki haɗa da Lipton. Ki umma shi din ma ba zan iya ci ba, wannan ya ishe. Na ga alama kin koma baturiya ko? Kina silimi. Umma kenan. Mana. Ruwan Lipton kadai in kika fita tun safin kika je school ba za ki da ba sai karfe 6 na yamma a ce ruwan Lipton ne a cikin mutum? Wala ga shahaja iya na makara sauri nake ya kamata in tafi. Wani irin ka makara? Na fito yanzu da sauri in dama maka ko aka kokon nan ka samu ka sa a cikinka kuma kana gaya min sauri kake yi. A'a. To aje iya wallahi malamin ne baya bari mu shiga in ya shiga. Ba haka samu daman shan kokon nan ba. Ni dai da kin bar shi in samu in zo in tafi.
To shikenan je ka. Falmata tana nan a waje a wurin kosai. Sai ka biya gurinta ka karbi kosan. Amma mutum ya tafi wuri bai ci komai ba. Hai wannan makaranta yayi wahala. Allah dai Ubangiji ya bada sa'a. Allah ya taimaka wannan karatu. Ya na kan kwatsi. Ya ba za ka ga matsayi ba wannan motsatsen malamin wallahi ya hana mu shiga. To saboda me? Saboda mun yi latti duba agogon ka gani karfe nawa ne. Yanzu duk saurin nan na rikice ta yi sai da ne latti. Yanzu ba zai bar mu shiga ba kenan. Ba zai bar mu shiga ba babu yadda ba mu yi da shi wallahi bai bari. Yana nan ya cake ta. Kana haka zai ce maka koma. Ya tsoro ya ban ma saboda gaba ɗaya fuskar shi ba annuri yau. Aje Zainab lafiya kika zo kika gaba na? Ha, Alhaji ina zaka je kuma ka fito haka? Inda kika aike ni can zan je. Ban gane inda na aike ka ba. Ka gani ba ma wannan ba. Wallahi gaba ɗaya bana jin daɗin jikina. Kuɗi nake so ka bani zan je asibiti. To ki jira na sai na dawo yanzu mitin zan je banda lokacin ki gaskiya. Mitin kuma? Kana nufin mitin ɗinka ya fi lafiya ta kenan? Da Allah ba ma wannan ba idan an ta matsura ta zo kice ta jira ni ina zuwa. Na je mitin yanzu zan dawo insha Allah. Ba zan iya ba, sai dai ka faɗa wa mai gadi. Shikenan burin ga shi ma mutum ne. Lallai ma mutumin nan ya gama rena min hankali, amma ba komai, da sannu zan yi maganinsa. A'a. Ya na ganki anan? Me yasa kai mamakin gani na? Dole ne mamaki, kin ce min kina da lecture da safe kuma kawai sai zo ganki anan? Ni ma ai haka ka faɗa min. Kenan kai ma kana cikin ƙoramar mamaki na. Wallahi ni malamin ne ya shiga ya koro me yace wai duk ba za a shiga ba shine nace bari zo zauna. To ga guri ka zauna. Kaga mu gaba ta kai mu. Baya dai ta kai mu a hana mu shiga class din kuma ki ce wai gaba ta kai mu? To ai shi karatu yana karewa, shi kuma soyayya baya karewa. To Malama Aisha. To wannan lemon kuma da kika siyo fa na gansu. Gashi ka sha. Ya aka kika san nazo kika siyo da ni? Da ina jin mutane suna faɗan cewa suna jin wani abu dangane da masoyansu. Amma ina ƙaryatawa. Sannan kuma ina kallon su a matsayin shashashu, wayanda suka shahara wajen ƙarya. Amma a yanzu na yarda da cewa duk wani feelings da masoya suke yi gaskiya ne. Allah sarki. Ya aka kika san ina son bakin lemo? Duk masoyan da suka rike junansu da gaskiya sukan gane ra'ayin masoyansu. Kin ga kwa jiya ni kaina har mafarki nayi da ki. Mafarki kuma? Nami? Mummunan mafarki ne shi yasa ba zan iya sanar da ke ba. Ni dai ka faɗa mu. Ki haƙuri. Bai kamata na fara tunkare ki da mummunan labari ba. Domin ita soyayya zaƙi gare ta. Shi kuma wannan mafarkin da ne ɗaci ne da shi. Kin ga bai kamata na jefa rayuwarki a cikin garari ba. Yanzu na sake tabbatar da cewa nayi dace. Dacen masoyi mai ilimi. Ni dai karki fasa min kai. Kawai ki bani lemo na Aisha. Sallo na duniya yau ta yi mini
canji na rayuwa ya zo mini, mata a gona ban san gani, bakin ciki na gane ke kasa mini, inda dai da rabo a duniya, shan wuya baya canja damuwa. Inda rai da rabo, inda rai inda rai da rabo, inda rai. in banda Allah wa za ya ba mu burin mai nema tarar da samu. Allah mai girma yana ganin mu. Falmata, kin ga dai abin da nake gudu yana faman ya faru ko? Kin ga tun jiya da muke wanke waken nan dama ina ta gaya miki anya kuwa ba aikin banza za mu fito mu yi ba. Gashi har rana yana shirin fitowa babu abin da muka yi, babu wanda ya zo yi mana sallama ko mutum ɗaya. Amma yanzu Hajja iya a gani ki in muka daina wannan sana'a, wata sana'a zani wanda zai dinga kawo mana kuɗi kamar wannan. A'a, ai kuma ba haka zaki faɗa ba. Wannan sana'a ai dama ba da ita muka zo ba. Allah yana nan, a daɗin ma kin san dai ba da wannan muka dogara ba. Allah ya kawo mana wannan hayan yanzu ma in babu wannan ba za mu tagayyara ba, za mu rayu. Allah ya yarda za mu dora. Allah ya sa. Ya taba sitar rabi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ina musulmin gidan suke ne ko an sallama ma ba a yi? Ina kwana? Lafiya lau. Ikon Allah, sai wani ɗari-ɗari kike yi. Ki matso kusa da ni mana ki gaishe ni sosai, amma kin tsaya kina wani ja da baya. Ko tsoro na kike ji ne? Ko ke ma an koya miki mugun halin? Je ki kawo min breakfast. Hajiya ta hana mu kawo wa kowane bako abinci in dai ba ita ce ta ba mu umarni ba. Ni ce bakuwar? Ni za ki gaya zancen banza zancen wofi? Wato an koya muku rashin mutunci, ke ma kin shigo gidan za ki fara shuka naki rashin mutuncin ko? Zo nan ki ƙara gaya ni. Ki matso nan? To ki matso nan na ce. Ba za ki matso ba? Nan za ki dawo. Ni za ki gaya zancen banza ki ce an koya miki mugun hali ko daga zuwan ki gidan ko? Ni baki san ni wace ce ba? Dala ce mun malama da gani. Sha kawai. Rukayya, wallahi kin bani wahala. Ka bani wahala ko kuma na baka wahala? Ka san tun yaushe nake neman ka? To yanzu haka ma ni daga department ɗinku nake, ban ganki ba. Ni ma daga naku department ɗin nake, ban ganka ba. Wannan shi ake cewa neman nema. A'a, ina Romeo yake? Ya ban gan shi ba. To ai ke zan tambaya, ina Juliet take? Wallahi waɗannan mutanen fa wataƙila fa suna tare. Kin san abin da nake so da ke? Yanzu kawai mu ce mu je mu neme su, ko? Na san ba su wuce makarantar nan ba. Kin da mun baki labari. Yau dai zan baki labari. Labari na bashi da daɗi. Ni da kika gani ɗan ƙabilar Hausawa ne daga garin Maiduguri. Muna rayuwarmu ne cikin dangi da kwanciyar hankali. Amma zuwan 'yan ta'adda suka tarwatsa rayuwarmu, suna bin mu gida-gida suna ƙona mu tare da dukiyoyinmu. Haka muka ci gaba da gudu da kuma inda za mu ɓuya domin tserewa rayuwarmu.
gashi babu sukunin rayuwa ta da duhu. Ni da kika gani a gabana aka yanka mahaifi. Allahu Akbar. Har muka shigo cikin garin Kano ba mu san inda za mu dosa ba. Babu dangin iya, babu na baba. Ba mu da komai, ba mu sanya za a yi mu ci abinci ba sai mun yi bara. Hatta inda za mu kwanta a titi muke kwana. Tare da fuskantar ƙasƙanci ga wa'anda ba su san ƙaddara ba. Aisha, mun sha wahalar da ba mu taɓa tunanin za mu rayuwa. To ya aka yi kuka haɗu da Jamilu? Na ɗauka ɗan uwanka ne. Wato Aisha, Jamilu da kike gani shine aboki na farko da muka haɗu da shi. Ya yi kuma matuƙar bani gudunmawa a rayuwata, ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ya taimake ni matuƙa saboda ya ji zafin labari na da na bashi. Sanadin wani alhaji da muka haɗu da shi ya ba mu gurin kwana, ya kuma kawo mana kayan abinci. Aisha, bari ma in taƙaita miki. Duk wata rayuwa da kika ga ina yi yanzu ingantacciya, wannan sutura da kika gani a jikina, da wayar da kika ga na riƙe a hannuna, da makarantar da na shigo, duk wannan alhajin ne ya sani. Gaskiya na yi matuƙar tausaya maka sosai, amma na yi maka alƙawari. Insha Allah ya zama tarihi. Na gode sosai. Yaushe za ka kai ni in ga Umma? In dai wannan ne ai baki da matsala. Ina da fatan wannan labarin da na baki ba zai rage ni a cikin zuciyarki. Haba diya. Wallahi wannan labarin naka ba ƙaramin ƙara min son ka yi ba. Kuma na yi maka alƙawari. Insha Allah zan kasance tare da kai a kowane halin da ka tsinci kanka ciki. Inda rai. Ke, zo ki maida min tashar da kika samu ina kalla. Ni ita nake son kalla, ba zan maida. Wannan tashar nake son kalla. Ki bari in kin je gidanki sai ki zuba mulkin da kika ga dama. Nan gidana ne. Ke? Har yaushe kika fara jayayya da ni? Tabbas, ai dan kuturu ya girma da yatsu. Kuma mummunar matsa ita ke sa mage ta yi shi. Daga yanzu wallahi tallahi ba zan ƙara ɗaukar wannan ƙasƙancin naki ba. Na gaji. Lalle kin tsokano sama da kara. Wai ke ni za ki hana a ba abinci a cikin gidan nan. Ba ma ke ba, duk wani wanda ya shigo gidan nan dole ne ya kasance ƙarƙashin iko na. Kuma in dai na kafa doka dole ne sai an bi. Taɓijan, wallahi bari in ga miki. Kin yi kaɗan wallahi, baki isa ba wallahi. Gashi kuwa na isa har ma na yi yawa don na kafa doka kuma ta yi aiki a kanki. Na ga halin tozarce hadda ke haka yi. Hey, wallahi yanzu ma aka fara wannan diramar. Anya ku Aisha ta shigo cikin makarantar nan? Ni fa yau kwata-kwata ban ganta a cikin class ba. Maybe dai baki zo da wuri ba. Ina ga tayi wani gurin. Sai dai ita ce bata zo ba, amma ni tun sabon fa ina cikin class. To kin san abin da nake so da ke? A'a. Mu je mu duba guiding din nan. Wataƙila suna cin ko? Ko mu je? Na gaji.
Ka daina damun kanka. Ka san rayuwa ita ba za a taɓa yin ta ba tare da ƙalubale ba. Ba da mun kaina nake yi ba, kawai dai ina tunanin kada Allah ya kawo lokacin da za ka saki. Ka rasa ni, kada ka sake sa hakan a cikin ranka cewa za ka rasa ni. Na yarda da ƙaddara, amma bana jin akwai wata ƙaddara da za ta yi sanadiyar rabuwana da kai. Baki san ƙaddara ba ne. Ƙaddara tana da ƙarfin da za ta iya rusa komai, har da abin da yake cikin duniya gabaki ɗayanta. Kai, na gaji wallahi. Kai, kin ga mutanen, wai ashe ma suna nan a zaune, duk mun gama shan wahala ashe kin gansu can suna soyewa. Lalle ne, mu je wajen. Amma ya bani mamaki. Ko waya? Gaskiya Bukar ai tun da ya samu Aisha shikenan. Gaskiya yanzu ya rage nema na gabaki daya. Gaskiya ne Malam Bukar. A'a, wai ashe kana nan ma ashe. Ka zo ne? Na zo. Sannunka. Ga kudin aikinka. Yawan nan ke ba mu. Ka yi haƙuri kuɗin ne, yi haƙuri. Wannan 200 ke ba mu. Ni mai rami da 200 nan. Kin san kasarar da muka yi. Aka yi aikin nan. Yi haƙuri, kasuwa ce babu, yi haƙuri. Yi haƙuri, gobe ka zo ka karɓi ƙosai. Allah kyauta na ci ƙosanki, saboda kin san matar can ta fi ki iya ƙosai, kika bani kyankyasai. Na je na zuba mata a cikin kayan. Kuma ki zo ki ban 200. Na shiga aku wannan yaro zai tona ma asiri. Ga 200 ya haƙuri. Gaskiya zan karɓa, amma polis sai yanzu zan je in faɗa. Saboda da Allah kama ni, gwara su a kama ni. A'a ya haƙuri, in wannan na shiga uku, in wannan ya haƙuri. Ya haƙuri, in ya haƙuri. Ya haƙuri, Allah baka haƙuri. A wa 200 ita. A wata mana. Ka ji tsoron Allah. Ke tsoron Allah yake ji, za ki ga Allah ya shirye ka. Amu inda da su. Inda rai da rabo. Inda rai. Inda rai da rabo, inda rai. In banda Allah, wa za ya ba mu? Falmata. Falmata ni fa har na fara yin shawara ya za a yin canza wannan sana'a. Saboda ba zai yiwu a ce kullum mu fito mu tafka wannan abubuwan mu sake komawa kullum abu guda ɗaya. Kina gani fa yau din nan rabonmu da mu yi ciniki ki duba ko naira 500 yau ba mu yi ba. Haka muka fito kuma haka muka koma gashi mun soya shi yana ajiye ba wanda ya zo ya saya. Hajja iya yanzu idan muka ce za mu daina wannan sana'an wata sana'a za mu sai dai in mu rage hannu. Ba zai yiwu a ce mun daina wannan sana'an mun zauna haka nan ba dan yanzu a garin nan babu wata sana'an da zaka dinga kawo maka kuɗi kuma mu kin ga sana'an kosan nan ya anshe mu. Tun a gida mun saba muna yi. Kuma gaskiya kika faɗa. To ba damuwa. Sai mu rage hannu. Mu ga yadda abin kuma zai kasance zuwa gobe ko? Tashi ki kwashi sauran kayan. Ashe da dai ta rabo a duniya, ka ɗauki haƙuri hanya ta basu. Gaskiya ne, lallai Aisha dai kin kwace min abokina ba komai. Ina ta neman ka mun zagaye makarantar nan. Wai ashe kuna nan a zaune. Ku yi haƙuri dan Allah, wallahi mun dade a nan. Kuna hira ko kuma kuna soyayya? A'a, to kuma din ba shi kuke yi ba. Lalle ne Bukar. Kawai fa ni yanzu na fuskanci tun da ka samu Aisha baya kawai kake yi da ni. Soulmate. Soulmate. Lokacin lecture dina fa yayi. Ya kamata in je ko? To tashi in raka ka. Kun ga kun tafi kuma kun ban mana lemuka. Ai na bar muku ne don ka gane cewa wannan bakin na maza ne shi kuma jan. Gaskiya ne Bukar, kin ga fa Bukar wallahi ya zama Romeo. Ka ga laifin shi ne?
Ai ni wannan soyayya ta ta burge ni ba irin taka ba kai kullun cikin ustas. A kin ga ke ce ba ki min irin yanda take masa jibu fa abin da take masa. Kai kana min irin yanda yake mata ne? Assalamu alaikum. Anti Mansura ya haƙuri na ɓata maki lokaci ko? Amma Anti Mansura lafiya na ga fuskar ki haka? Kai da ma an taɓa shigowa cikin gidanka an iske farin ciki? Ai in dai za a ce salamu alaikum a cikin gidanka to ko bakin ciki za a tarar. To me ya faru ne? Kamar ni a cikin gidanka a ce wai an hana ni abinci? Abinci a hana ni a gidanka? Wai Zainab ta hana ki abinci? Zainab din. Gaskiya abun akwai mamaki. Zan mata ƙarya ne? Kai ka fi kowa sanin cewa Zainab ba 'yan mutunci ba ce, ba ta da mutunci, ba ta da tarbiyya, ba ta gaji tarbiyya ba a gidansu. Ke ce dai babbar marar mutunci. Ke? Ni za ki kalla ki ce ba ni da mutunci? Ashe yau na ƙara tabbatar da cewa ke ba ki da mutuncin. Haba Anti Mansura, wai ke Zainab baki san wannan anti ta bace? Ke ma hoya yake ce? San irin maganganun zaki gaya mata. Ai ka riga ka gama mai da ita kishiyata tunda har za ta dinga baka shawara kana dauka duk abin da ta ga dama shi za ta gaya maka kabi. Ƙarya kike yi. Wannan ƙanina ne ni kuma yayarsa ce uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi kuma wallahi ƙarya kike ke baki isa ba ki shiga tsakanina da ɗan uwana wallahi biki isa ba ken ji kaɗan. Zancen da yake nan kullun gori da masifa akan kayan wani sai ki bari duk ran da Alhaji mutu sai ki zo ki masifa akan gadonsa. Na ga mugun keshe wanda ke kika yi inda dai da rabo zuciya ta sabo gashi na wato mutanen can suna da abin dariya wai kaji wai suna so layin ke kuma shine zaki ce musu wai ba komai wai fira muke ko to ni yanzu ina da lecture zan shiga class yanzu karfe nawa zaki fito ne? Ina tunanin zuwa karfe 1 na gama duk class ɗina yau. To, ni kuma dai gaskiya ina ga zuwa karfe 2 zan fito. In ya so in ki riga ni fitowa sai ki wuce. A'a, ai ba zan iya tafiya ban ganka ba. A'a fa, ni fa gaskiya ina jin tsoro. Kin ga kar ai miki fada a gida. Kawai dai ki riga ni fitowa ki wuce. Kada ka damu, ba ni da matsala da iyayena. Haka dai kika ce amma ni dai gaskiya zan so a ce kin tafi gida. Ko ba haka ba? Dama akan wannan garin kike wulakanta ni? Kada ka sake ce mishi gara, saboda wannan da kake gani ya fi ka komai. Kama daga ilimi, tarbiya, komai da komai ya fi ka. Kenan kada ka sake ce mishi gara. Haka kika ce? Haka na ce, ko za ka duke ni? Babu zancin duka. Amma ki sani cewa sai na ɗauki mataki akan sa wallahi. Ba mataki ba duk abin da za ka yi ka je ka yi son ka ne na ce ba na yi kuma ko da mazan duniyan nan za su ƙare ba zan taɓa karɓan soyayyanka ba. Amma zaki daka yajin nan yau kin ga babu yajin gaba ɗaya ya ƙare. Kai, me ka zo yi a nan kuma baccin abin da ka mana? Abu neman gafara ne akan abin da na yi muku. Me kai mana? Yi ne zuba muku kyankyasai a cikin kayan ku. An mutane suka zo suka daina siye. Ina lillahi. Sa na aka. Waye ya saka ka? Sani. A kawai ni da unguwanmu a zo an tadda ni. Su tana su kashe min kasuwa ina dalili. Ake matsalar ta ni ce kazantar ki ce. Ko ba haka ba isa mutane a za su su dinga cin kayan ki kina kazanta. Ba kya gyara kayan ki ba kya tsaftace su. Dakata. Ban kira ka dan ka gaya min magana ba. Na kira ka ne dan ka yi min aiki. Ka ji ko? Ya za mu yi mu kashe mu binni? Ba za ta sabu wallahi bindiga a ruwa. Haka wai? Yanzu me za mu yi? Fita tana wurin mun aiki ne mun kin sani kawai ya a yi miki aiki. Ni dan kuɗi ba na jin su. Ko nawa ne zan biya ka? Yanda za mu yi nake so mu ji.
To ƙananan kyankyasan nan za a samu ko in san yanda za a mata raba a zuba mata a cikin kullun nan ko kin ga shi kenan. Ka burge ni dan gida na shi yasa nake son ka wallahi. Wallahi kaji zan ku biya ka. Yanzu kai abin da kai kana ganin ka kyauta? Saboda haka na zo in ba ku haƙuri saboda na san na yi kuskure. Yasa na zo ku yafe mu. Shikenan. Tunda har kai tunani ka zo ka nemi gafara mun yafe maka. Hajja'iya. Kin yafe mai banda wannan ta'asan da ya mana diya ko an mana customers? Da akwai yanda za a gyara muku. Ta yaya? Shi ne za a watsa a media. Kin gane? Kawai yanda na sa wancan a media kowa ya ji. Wannan ma zan saka shi in ƙaryata kaina. Cewar ta ni ce ta saka ni dama na saka muku wannan. Babu komai, ba duk sai kayi wannan abubuwan ba. Ni na yafe, ta je Allah ya shirye ta, mu kuma Allah ya saka mana shi kenan. Kin yafe mata? Ƙwarai da gaske. Allah ya shirya. Allah ya shirye ta ita ma. Na gode, na gode. Na gode. Inda dai da rabo a duniya shan wuya baya canja damuwa. Hajja'iya amma me yasa kika yafe mai da sauri haka? Babu komai kake damu. Ai duk mutumin da ya laifi har ya gane yayi laifi ya dawo ya ce ka yafe mai sai ka yafe mai haka Allah ya ce ai. Kin ji ko? Wannan waye shi ne wai haka? Sunan shi Saddam. Me haɗin ki da shi? Ya taɓa cewa yana sona ne, ni kuma na nuna mishi cewa bana ra'ayin soyayyarsa. Shi ne bai haƙura ba. To shi in banda abin sa ya taɓa gaya masa ana tirsasawa zuciya akan abin da bata da ra'ayi akan sa. Kai haƙuri da, na san ya ɓata maka rai. Ni bai ɓata min rai ba. Kawai dai yanzu ni bari in shiga kilas sai ki abin nan dina ko? Ki je. Ba matsala. Sallo na duniya yau ta yi mini, canji na rayuwa ya zo mini. Mutumina. Baka shiga kilas din ba? Wallahi yanzu zan shiga, zaka shiga ne? To mu je mana. Yan arra. Ai jiya mutumin nan ya ba mu wahala. Kai bari. Na gaya maka Bashir, kana kallon yarinyar nan Zainab matarka kullum rashin mutuncin ta karuwa yake. Kai aure kaki. Anti Mansura ki haƙuri. Wallahi tallahi Zainab ni ma haƙuri nake da ita amma insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Haƙuri? Kaka ba maka ita aka ce dole sai ka zauna da ita ko ya akai? Ba haka bane anti. Akwai lissafin da nake da zarar na gama insha Allah zan yanke hukunci. Ai irin su Zainab ba sa buƙatar wani lissafi in gaya maka gaskiya. Anti Mansura mu aje magana nan gefe. Mu yi magana abin da ya kawo ki, mu yi magana me ya faru. To ni da mun abin da ya kawo ni na ji na an shi kudin auren Raliya. Amma lafiya? Saboda mijin nata mijin biza ne. Kamar ya mijin biza anti? To idan ya auri mace sai ta shekara 2-3 har 4 ma bata gan shi ba. Kice dan iska ne irin su baban yawa ne ba su rike mata ai. Ayin gaya maka wannan dan haram ne. To shi kenan Allah ya sa shi ya zama alkhairi. Ni abin yana ban mamaki idan malami ya zo ya abu a cikin aji sai ku ce wai ba ku gane ba. Wai in na zo ne bayani kun fi ganewa. Misali ko a last lecture ɗinmu na agriculture ɗin nan. Abu ne simple fa aka yi a cikin class amma mafi yawanci da muka zo tutorial gabaki ɗaya ba ku gane ba. Sai ku rika ce min ba ku ganewa sai abin ya rika bani mamaki. Ni kuma abin da na fahimta shine duk abin da kaga malami ya fi yawan sauko ma a lecture ɗinsa to zai wuya wannan abin bai fito maka a exam ɗinsa ba. Misali agriculture is a cultivation of soil so da shauransu ko is a practice plan of menene gashi nan dai. Amma sai ku ga abu ne wanda gashi simple da zamu yi sai ku rika cewa kun fi gane nawa. Wala abin yana ban mamaki wanda kuma ni abin da na ɗauka simple ne ba wani abu bane wanda za a ce wai mun kasa ganewa. Yanzu mu shiga wancan na list 3 types of wannan abubuwan.
ne da sanar ranka ya daɗe. Baba Aisha ai kai da ka daga tafiya yanzu. Bayan nan ne wanda nake gaya miki da mijina kin san dole ne sai na tsaya tsayin daga. Gaskiya ne. Saboda kin san mutane akwai shirme kada a yi mini shirme kuma kin san yanayin da al'amuran suke. Haka ne. Al'amuran dukiya ba a wasa yawa ciki. Gaskiya. Ba wani abu alaji. Na mama. Wallahi duba ka gani ta ma ya tafi. Ni kai na shiru bata dawo ba kuma gashi lokacin Islamiyya yayi lokaci na neman baci mata. Bata dawo ba? Har yanzu bata shigo ba. Haba mama Aisha me yasa yake haka? Kin san in na shigo gida ban ga yare nan ba na ka shiga damuwa. Haba. Ina ga miki maganar gaskiya ne sunan fa mahaifiya na mata ke da shi mama ta ba. Kamar yadda ita ma kullum ta shigo gidan nan ba ta tambaya komai sai ta ce ina abba na ko? Allah ki bari. Ha to shine kai ma gashi kana mu. To ko dai ma zan bi ta ne mu tafi ma makarantar mu dinga karatu. Shikenan ya fi ma. Wallahi sai ku tafi da keke ba. A'a ku je ku yi karatun ku ni ku da ku same ni ina gida ina jiran ku. Mama Aisha gwamnati. To ya za a yi? To ga gidan namu. Kin ga ɗan kangon namu ko? Ka daina faɗin wayannan maganganu. Suna matuƙar ɗaga min hankali. To yanzu Aisha idan na gaya miki asali na laifi ne? Ina ga hakan ai ba laifi bane. Kin ga ni ba ɗan masu kuɗi bane kuma ba yaron masu kuɗi bane. A nan gidan muke sayar da ƙosai ni da mahaifiyata. Idan na gaya miki hakan ai ina ga ba zai zama laifi ba ko? Subhanallah. Aisha, me yasa ke kuka? To ba gashi na faɗa maka ka daina faɗa min wayannan maganganun ba amma su yi kake yi. Subhanallah. Shikenan insha Allah ba zan sake ga miki ba ki haƙuri. Ni ina son ka a duk halin da kake ciki. Ashe da dai ta rabo a duniya. Kuma na yi maka alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Na zaɓe ka a matsayin wanda zan aura. Ba komai. Ni ma insha Allah ke ce matata. Kin yawa malam gashi. A ba shi zan bashi gaba daya. To shikenan. Ba za mu shiga ki gaida Hajiya iya ba. Zan shiga amma ba yau ba. To ko dai akwai wani shiri da kika yi na musamman ban sani ba. Ba ruwanka. To shikenan. Yala baka kula min da ita ba ka san mutu ne da hutu. To shikenan. Sai gobe sai mun haifo? Ka ɗauki haƙuri hanyar ta masu tarbiya. Kowa yayo nasara dole ya yi magiya. Ya ishe na halu ya halin siya. Inda rai rabon mu dole na zuwa. Inda rai rabon mu dole na zuwa. Assalamu alaikum. Ya Abba. Ya makaranta zuwa. Barka da dawowa. Abba ina mu? Ina cikin na tura ta tana da girki. Girki mu. Ba ina faɗa wa mama cewa ba ta daina yin wannan girki. Duk girkin gidan nan ne zan yi. Saboda Allah. Wallahi. Na yar umma. To yanzu tana ciki sai ki je ki tara ta. To ai abba na faɗa mata ba yau ba amma na ga kuma ba ta son ta daina. Wannan ne ai ya zo da ina ke da ita za ku yi kusasar ta kai. Tunda ni ma ta kai ki. Shi ke da ba zan dawo yanzu. Ma, to, ya ake? Amfana ku na bari mai daɗi. Lafiya?
Ne ba. Ka kunne kike ce mu. To, ko? Da kyau. Yayi. Ta yi dariya mana. Kai, mama kenan. To wannan wani mai sa'a ne ya sace min zuciyar mama ne. Ubangiji Allah ya sa saduwa ku da shi ya zama alkhairi. Agode. Ba ku da Abba ya dawo. Bada. Agode. Sai zuwa insha Allah sai na zo. Rayuwa da halacce wanda shi na kai na ga halin tozarce hadda ke haka yi na ga mugun keshe wanda ke kika yi inda dai da rabo zuciya ta sabo gashi na ya gamo rayuwa da tabo. Aisha kin dawo? Karatu. Dama ina so da yake maka. Har da ke da kika tsaya. Abba na tsaya. To a tantu. Na gama. Allah ki bari. Na gode. Na ji daɗi sosai. Allah ya sa miki abin da Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwa. Ki ƙara ganewa sosai. Na gode. Ashe da dai ta rabo a duniya. Abin da nake so, ina so ka gaya min gaskiya. Ina so ki gaya mu. Amma ka san ba Muktar ne wannan kisan ba ko? Kai kes din nan ya wuce inda take. Shin wannan abun nan da ka sa a rai da shi ne ka je ka aikata? Okay. Wace ce Umi? Bashin fansa. Wace ce? Wani sunan da Sumayya. Kada ki damu da wannan. Insha Allah ina ji a jikin nan za mu sake haduwa nan ba da dadewa ba. Anya kuke san abin da ke faɗa kuwa? Tabbas na fahimce ki Sumayya, amma ta yaya kike tunanin samun mutumin da bai taɓa ganin sa ba? Ba ni da amsar wannan tambayar taki. Sai an jima. Dan Allah tsaya. Anya kin fahimci me halaka take nufin kuwa? Idan kika gane sanin alaka a cikin ranki, to ni da sauran saninta a cikin raina. Kwarai da gaske soyayya. Wannan shine ke ƙara tabbatar min da cewa ke ma haɗin rayuwata ce. To sam ba zan iya ba.
Usman ka cika shi abana ne. Wannan shiri zai rika zuwa muku a cikin YouTube channel din mai suna Yusuf MP kadai. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin sanar da ku sakonnin mu da tsarin mun dora. Yanzu wai Nuru mutuwa za ta yi? Ciwo ya ci karfinta sosai gaskiya. Amma ban san me zai faru ba. Sai ya faru tukunna za mu gani muna fatan dai mu ga alheri. Lallai na ƙara tabbatar da cewa kai mahaukaci ne. Haka kawai saboda soyayya za ka ɗauki ƙodarka ka bayar a saka mata. Na shirya tunkarar duk wani kalubale ba zan ja da baya ba har sai na mallaki Nur cikin rayuwata. Kana nufin kenan na maka. Ba ni ba duk wani wanda yake neman auren wacce ta dace idan ya same ki kawai a shafa fatiya. Na baka soyayya ta gaba ɗaya a birnin zuciyata baya kai. Na kulle zuciyata da mukulli daga yau zan jefa mukullin a cikin reji. Yarinyar nan fa ba son ka take yi ba. Kai ne kake son ta da kuma son ka burge ta. Kawai saboda ka jefa kanka cikin haɗari. Fu'ad kenan ya taimake ni lokacin da ke buƙatar taimako. To aikin cancanta ne a yi miki shi yasa ba wai wani abu ba. Wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Ba dan Allah zaka taimake ta ba, kuma Allah ba zai taimake ka ba. Mu ma kuma ba za mu taimaka ma ba. Ka a ƙasa in tafi. Malam wace dabara za ta min a naira 50 ga yara biyu ga ni ga ka. In dai dan 25,000 ne, bai kamata ranki ya rika ɓaci ba. Haba Jalil, ya tun daga falo nake maka magana amma ka share ni ka taho nan. Gaskiya na gaji. Bai kamata a ce in shigo gidan nan ko da wani lokaci in gan shi kace-kace kin aji a ba. Inda rai da rabo, inda rai inda rai da rabo, inda rai